Masu wannan kiraye-kirayen dai na cewar yanzu lokaci yayi da ɓangaren Kwankwaso da Ganduje za su ɗinke tunda an riga an yi yunwa halin kowa ya fito, musamman la'akari da cewa tushe ɗaya suka taso. Tsohon kwamishinan ayyuka a gwamnatin Ganduje kuma tsohon ɗan tafiyar gidan tsohon gwamna Kwankwaso, injiniya Mu'azu Magaji ɗan Sarauniya shine ya fara yin wannan kira. Na kuma tambaye shi ko kawo yanzu kiran nasa ya fara tasiri? Maganar haɗin kan manyan siyasar jihar Kano fatanmu ne, kuma alhamdulillahi Allah ya nuna mana alamu cewa haɗin kan nan zai tabbata. Mai girma gwamna ya umarni cewa a yi wato tawaga ta musamman a je a yi wa shi mai girma a jagoran Kwankwaso ya Rabi Musa Kwankwaso ta ziyar rasu mai yanzu Allah ya gafarta mishi. Kuma bayan wannan yana da kyau a fahimta cewa wannan rarraban kawuna na siyasa ya fito ne saboda bukata. To a yau akan gabar da muke kai Allah subhanahu wataala ya biya wa dukkaninsu manyan jagoran gidajen guda 3 da muke da su a jihar Kano wato bukatar su. Dan haka mu a goma Allah ya sallame su. Cece ku ce jawo wa Kano kaskanci na siyasa da kallon Kano da ake mana cewa kamar yanzu siyasar mu ta lallace ta gurɓace, to ina ganin haƙƙi